Sabon yaƙi ya ƙara ɓarkewa tsakanin ƙasar Amurka da Iran karo na uku. Ƙasar Iran ta sanar da rufe Strait of Hormuz a halin da ake ciki a yanzu. An ga wani hoto da ake hasashen cewa Mustapha Khamenei ne ya halarci jana'izar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei, duk da duniya ta riga ta shaida cewa wai bai je wannan jana'iza ba. Yanzu haka maganar da nake muku ƙasar Iran ta bayyana nasarar tarwatsa command center na ƙasar Amurka da ke ƙasar Jordan. Haka zalika US Fifth Fleet da ke ƙasar Kuwait yana ci da wuta sakamakon miyagun hare-haren ɗaukan fansa da ƙasar Amurka da ƙasar Iran ta kai a kan sansanin sojin ƙasar Amurka. A taƙaice waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Yaƙi ya ci gaba a karo na uku fa kenan duka a mako ɗaya, tun bayan kammala taron NATO summit da ƙasar Amurka ta yi. Wato wannan taro babban bala'i ne da masifa ga al'ummar duniya. Da abubuwa sun fara lafawa, amma fa ana zuwa aka yi taron waɗannan manya-manyan riƙaƙƙun maƙiya rashin zaman lafiya, maƙiya rashin son zaman lafiya na duniya, kawai sai ga yaƙi ya kacame a faɗin duniya, kawai an ci gaba. A ɓangaren Rasha da Ukraine yaƙi ya zafafa, Iran da Amurka yadda ka san yanzu ma aka fara yaƙin, kuma duk daga wannan taron aka kitsa waɗannan abubuwa, wanda a wannan taro aka shirya abubuwa da dama. Yanzu ga shi nan suna ta tabbatuwa ɗaya bayan ɗaya. Hallau dai ƙasar Amurka ta ƙara karya dokar yarjejeniya, amma dai a wannan karo gaskiya ina da tabbacin sai ta yi da na sani, ko kuma tana kan yin da na sanin. Don tuni hare-haren su ya tsaya, amma hare-haren ƙasar Iran na ci gaba da tabbata na ɗaukan fansa. Abin da yake faruwa dai irin abin da aka yi karo na farko aka karya yarjejeniyar shi aka ƙara yi. Hallau dai jirgi ne dai na ƙasar Cyprus, jirgi mai ɗauke da kwantenoni, ya ƙara karya wannan yarjejeniya, ya kashe signal, ya kashe GPS ɗin shi, yana so ya wuce ba tare da sahalewar ƙasar Iran ba. Wato ma'ana dai ƙara karya yarjejeniyar da Iran ta ce idan aka ci gaba da karya ta, ba za ta ci gaba da farmakar dukkan wani jirgi da ya zo wucewa ta Strait of Hormuz ba. Abin da ya faru kenan a karo na farko, yaƙi ya dawo, karo na biyu yaƙi ya dawo, yanzu ma a karo na uku sun ƙara yin irin waɗannan abubuwan, wanda ake zargin cewa mafi akasarin waɗannan jirage da suke ɗaukan irin wannan mataki, jirage ne da suke ɗauke da wasu abubuwa, ƙila makamai ko abubuwa makamantan haka. Wannan jirgi ne na ƙasar Cyprus, ya zo zai wuce ba tare da sahalewar mahukuntan ƙasar Iran ba. Haka zalika ya kashe GPS, ƙasar Iran ta mai warning shot bai ji ba, ta farmaki wannan jirgi, wanda farmakan wannan jirgi ne ya sa wai ƙasar Amurka ta ce wai an ƙara yin violating ɗin ceasefire, kawai ta yanke shawara ta fara kai miyagun hare-hare cikin ƙasar Iran a wannan fa rana ta Lahadi da nake ba ku labari, ba wata rana ba. Wanda ta kai hare-hare wurare da dama, za su kai aƙalla guda 5. Wurare ne wanda dai duka suna kusa da Strait of Hormuz, ta kai waɗannan hare-hare, wanda ba tare da ɓata lokaci ba, ita ma a nata ɓangare ƙasar Iran ta ci gaba da kai zafafan hare-hare ƙasar Jordan, ƙasar Kuwait, ƙasar Bahrain, duka akan sansanin sojojin ƙasar Amurka. A maganar da nake yi a yanzu, ƙasar Iran ta bayyana nasarar ƙona command center, ɗaya daga cikin command center ɗin ƙasar Amurka da ke ƙasar Jordan kenan, dama ba na son wannan ƙasa. Haka zalika US Fifth Fleet da ke Kuwait shi ma ya fuskanci mummunar barazana. An bayyana cewa kawo ya zuwa yanzu wasu sassa na wannan katafaren airbase yana nan yana ci da wuta. Haka zalika wannan karo Iran har birnin Doha na ƙasar Qatar ta aika makamai. An ce air defense system suna nan, wasu suna kakkaɓa wasu kuma suna iya sauka inda aka jefa su da drones. Wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta ƙara dawo da yaƙi. Wato ƙasar Amurka dai hallau dai kamar yadda na gaya muku, ƙasa ce mara manufa, wacce manufarta ƙwaya ɗaya ce a duniya, ita ce ta tabbatar da ƙudurin ƙasar Yahudu. A nan ne nake mugun yin faɗa da mutane. Ina faɗa da mutane ne saboda wasu ƙwaƙwalensu ba sa fahimta, duk yadda kai wani ina jin buɗe ƙwaƙwalwar shi kawai za ka zuba mai fahimta ya gane. Amma saboda tsabar ƙidahumanci ne, ko rashin tsoron Allah ne, ko rashin karɓan gaskiya ne, duk inda ya ganta sai ya toshe kunnen matsiyaci, ba zai karɓe ta ba. Ana nan ana nuna maka duka ƙoƙarin tarwatsa Gabas ta Tsakiya da rusa ƙasashen da kawo yaƙe-yaƙe mara ƙarshe, Amurka ce sponsor, kuma tare da ƙasar Yahudu take turowa a matsayin wacce za ta je ta tokalo ku faɗa, ta hargitsa yankin gabaki ɗaya, ita kuma ta zo ta ƙarasa mission ɗinta. Kuma abin baƙin ciki, ƙasashen musulmi su kuma suna mara ma ƙasar Amurka baya bisa duka wannan ƙuduri da take da shi na rusa ƙasarsu da al'ummarsu.
To a nan waya wanda ya kamata ka ji haushi ko ka fasata da mugun aikin shi. Ni nakan rasa da wani irin harshe zan yi amfani. A lokacin da ka zo kana mutum wani bayani wanda ya kamata ya fahimce ka, sai ya je ya murɗa fahimtar taka ya ruga wani guri daban na shirme. Yanzu misali a faɗan da ake a Gabas ta Tsakiya, menene dalilin faɗan? Dalilin fa kawai ƙasar Yahudu ce take kama karya wa ƙasashen musulmai. Ta kai ma ƙasar da ta ga dama hari, ta kashe shugaban da ta ga dama, ta tarwatsa ƙasar da ta ga dama, duka bisa ɗaurin gindin wa? Bisa ɗaurin gindin ƙasar Amurka. Yau idan babu ɗaurin gindin ƙasar Amurka, da tuni ƙasashen Larabawan nan wasu sun haɗin gwiwa sun ragargaje ta yadda ba ta isa ta musu renin wannan renin wayon ba. Ga wani zallar rashin mutunci da sakarci ko son zuciya, ita an yadda ta sai kowane irin nau'in makami ta kare kanta. Ku kuma 'yan ƙasa, 'yan yankin gurin, haifaffun yankin gurin, kun fita dukiya da ɗanyen man fetur da komai, amma ku ba ku da izini ku sai makami irin nata ko wanda ya fi nata da za ku kare ƙasarku. Bisa waye ya hana ku? Ƙasar Amurka ita ba ta yadda ku siya ba. Kai wani lokaci bakina fa yana nema ya kuɓuce in fara faɗin abubuwan da ba su dace ba, amma bari in ci gaba da control ɗin temper na, saboda wani lokaci idan ka fusata za ka iya faɗin abubuwan da ba su ba ne. Wasu mutanen daƙiƙancinsu ya wuce tunani, ba sa fahimtar komai, yanda ka san jakunan daji wasu haka ƙwaƙwalensu yake. Kai nan ana faɗa maka me ya haɗa ƙasar musulmi da ƙasar Amurka, da yau musulmi tatacce wai sai ya ba da amanar ransa da dukiyarsa da ƙasarsa wa ƙasar Amurka. Yanzu na zayyano muku irin zallar rainin hankali. Wannan ƙasa ce ƙwaya ɗaya tilo mai mutane 'yan kaɗan. Zuwa aka yi aka kutsa ta a wannan yanki aka ɗaure mata gindi tana taka kowa. Ku kuma al'ummarku, ƙasashenku ne, yankinku ne, kuna da matuƙar dukiyar da kun ninka ta ninkin ba ninkin. Amma an ba ta hurumi ta sai duk nau'in makamin da ta ga dama, kuma ta kai ma duk wanda ta ga dama hari. Kana zuwa za ka rama, ƙasar Amurka ta rugo da gudu ta shiga mata ta ce ba ta yadda ba, kai ma ta murƙushe ka. Kuma duka da taimakon wa? Da taimakon ƙasashen musulmi. Ƙasashen musulmi ne suka je suka kawo ƙasar Amurka kun san tazarar Amurka fa da Gabas ta Tsakiya. Tazara ce mai mugun nisan gaske. Ba za a iya kawo hari daga Amurka zuwa Gabas ta Tsakiya ba in ba a yi amfani da intercontinental ballistic missile ba. Amma kawai irin rocket da ballistic missile da ake amfani da su yanzu, babu wani ballistic missile da za a harbo shi daga ƙasar Amurka ya zo har Gabas ta Tsakiya. To wai sai ƙasashen Larabawa suka share ma Amurka fage. Duka suka bi ƙasashensu suka ba ta sansani ta gina, to yanzu kuma ta zo ta tare a cikin ƙasar tasu. Yanzu duk wani wanda zai taka ma ƙasar Yahudu birki ko kuma ita ma zai ba ta matsala daga wannan sansanin na ƙasashen wannan musulman ƙasashen Larabawan nan, daga nan za ta yi maganinsa. Jama'a waye ya ci amana addinin musulunci da musulmai da yankinsa? Kai a bar addini, saboda na ga suna twisting ɗin abin su sa ƙabilar addini da aƙida. Yanzu misali, ko yankin kafirai ne a ce suna faɗa da wani mutum, sai wani mutum sai 'yan yankin su je su kawo wannan maƙiyin nasu na wannan yankin su zo su ba shi gurin zama da inda zai ajiye makaman shi ya rinƙa yaƙar al'ummarsu. Me ya kamata a kira wannan al'ummar? Wannan fa shi ne fa abin da ƙasashen Larabawa suka yi. Wannan shi ne abin da ƙasashen Larabawa suka yi. Wannan abu yana ban mamaki, ina ta'ajibi da al'ajabi, wanda yau da ba don ɗaurin gindin ƙasar Amurka ba, da ƙasar Yahudu duka wannan abin take a Gabas ta Tsakiya ba zai yiwu ba. Amma Larabawan nan su suka ba Amurka a fili a ƙasashensu, ta zo ta tara makamai, kuma makaman nan kaf na kare ƙasar Yahudu ne da tarwatsa duk wanda ne mai bujire ma siyasar ta, ba wai don ta kare ransu ba. Wannan shi ne baƙin zaluncin da ake a Gabas ta Tsakiya. Kuma kai har yau ka ƙi ganin laifin waɗannan ƙasashen Larabawan, ka zo ka ba da labari irin ƙasƙanci da suke janyo ma kansu. Yanzu da suka zo su Amurka tana yaƙar ƙasar Iran, da Amurka take yaƙar ƙasar Iran, da ta ina take yaƙar su? Sansanin sojojin fa ƙasar Amurka gaba ɗaya cikin ƙasashen Larabawa da su take amfani. Yanzu haka ƙasashen da kowa ƙasar Amurka Iran tana mugun kai ma hare-hare, daga nan jiragen yaƙin suke tasowa suna kawo hari. Daga Kuwait, daga Bahrain, daga Qatar, da ƙasar Jordan. Yanzu nan wace ƙasa ce ta kafirai? To duk waɗannan hare-haren da wannan mugun yaƙin da ake yi, daga nan jiragen yaƙin suke tasowa su kawo hari ƙasar Iran. Ita kuma Iran idan za ta kai hari, ba ta da makaman da za ta koma ta kai hari ƙasar Amurka. Dole waɗannan sansani za ta ragargaje a matsayin su ne Amurka.
to shi ne fa wani ƙwaƙwalwarsa ta ma kasa gane inda aka dosa. Ga baƙin zalunci da rainin hankali karo na biyu. Yanzu Iran dalilin wai jirgi ya zo wucewa ta kai mai hari, ya karya fa dokarta ne. Aka ce da dai karya nata dokar ta kai mai hari, yanzu sai aka ce Iran ta yi violating ɗin ceasefire. Yanzu mai hukunci ita ce ƙasar Amurka, yanzu kin yi violating ɗin ceasefire, to yanzu babu ɓata lokaci kawai za mu kai miki hari cikin ƙasarki mu rusa miki wurare mu kakkashe mutane. Shi ne dokar dama wanda ya yi violating ɗin ceasefire? To me yasa kuma ba kwa kai ma Yahudu hari da suke violating ɗin ceasefire a ƙasar Lebanon? Su ma a ƙasar Lebanon sai an ce an dakata an yarjejeniyar tsagaita wuta, ƙasa da awanni kawai sai ƙasar Yahudu ta ƙara tasan makamai ta je ta rusa gidaje ta kashe mutane marasa adadi. To me yasa kuma ƙasar Amurka tunda a nan ma an yi violating ɗin ceasefire ba za ta juya ta kai ma ƙasar Yahudu hari ba? Ba za ta kai mata hari ba saboda ita ta sa ta. Amma a haka sai ga wani mutum yana nema wai shi musulmi ne ya dinga goyon bayan wa'incan. Ni na rasa wani irin musulunci mutane suke yi ne, ko me a cikin ƙwaƙwalansu, da har kana ji a ranka ka fi son irin wa'incan mutanen akan wa'innan. Ba na son ka so kowaɗanne saboda addininsu ko aƙidarsu, ka auna su kawai a matsayin yanzu mutane ne 'yan adam suke faɗa, waye ake zalunta, waye ba gaira ba dalili aka farma ƙasarsa da yaƙi aka kashe mai jagorori, waye har yanzu ake haɗuwa ana zaluntarsa a yaƙin nan. Yanzu ka zo kawai kai adalci ki alƙalanci a cikin ƙasashen nan guda biyu. Jama'a hallau dai ina ba ku haƙuri saboda harshen da na yi amfani da shi akwai ɓacin rai da wani lokaci dole sai ka yi magana da irin wannan salo. Bari in ƙarasa muku rahotanni da na ce a kansu ne zan ci gaba da zan tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Akwai wani hoto jiya ma akwai bidiyon da na ce zan saka hoto sai bayan na kammala bidiyon wallahi bidiyon ashe hoton bai hau kan editing ɗin bidiyon ba. Amma insha Allah a wannan bidiyo zan yi ƙoƙari in saka muku wannan hoto. Hoto ne da aka nuna wani mutum sanye da mask haka yana gaba-gaba a jana'izar Ayatollah Khamenei, wanda aka ce tabbas wannan Mustapha Khamenei ne ya yi basaja ya zo wannan jana'iza, wanda ya yi hakan ne saboda tsaro. Za ku ga a cikin hoton ya saka facing cap ya saka mask, amma a yadda aka yi analysis na hasashen fuskarsa da motsinsa an tabbatar da cewa Mustapha Khamenei ne ya halarci wannan jana'iza. A nan abin da yake faruwa shi ne yanzu raɗe-raɗi na cewa ai yana ragargaje, ai ƙafarsa ta karye, ai ba ido, ai ba kaza, ba zai mori ba ne har yanzu shi yasa ba a ƙara ganin shi ya dawo kan karagar mulki ba ko baya a public appearance ko wani abu makamancin haka. Duka wannan speculation ɗin ya riga ya zo ƙarshe. An tabbatar da cewa ya ma riga ya warke daga waɗannan raunuka, kuma duka wasu abubuwa da suke faruwa na umarni ko na tafiyar da ƙasar da shi ake tafiyarwa. Kawai dai wannan ɓoyewar ta tabbatar da killace shi ne ba tare da wani abu ya same shi ba, ta iya yiwuwa sai yaƙi ya zo ƙarshe. Wannan shi ne abin da aka tabbatar. Wannan bidiyo da wannan hoto bidiyo ne wanda gidan TV na CNN su ma sun ƙara tabbatar da shi cewa lallai wannan Mustapha Khamenei ne. Wanda yake so zai iya bibiyan gidan jarida na CNN English zai iya cin karo da wannan bidiyo. Amma dai hoto ne na ɗauko muku saboda kiyaye wasu ƙa'idoji da dokoki. Wannan kenan. Sai kuma batun rufe Strait of Hormuz. A yanzu halin da ake ciki dai ƙasar Iran ta ce ta rufe Strait of Hormuz temporary. Yanzu haka dai Strait of Hormuz close, ba shiga ba fita bisa violating ɗin ceasefire da ƙasar Amurka ke ci gaba da yi a wannan yaƙi. Kuma dukkan wani hari na ƙasar Amurka zai ci gaba da haɗuwa da mummunan martani kwatankwacin irin wannan. A yau gaskiyar magana harin da ƙasar Iran ta kai fa ta kai ƙazaman hari. Dan ina tabbatar muku da US Fifth Fleet Air Base yana nan yana ci da wuta. Haka zalika Command Center a ƙasar Jordan an tarwatsa shi, wato hare-haren sun yi zafi sosai. Haka Doha babban birnin Qatar shi ma ya fuskanci hare-hare. Wato ƙasar Iran ta yi mummunar retaliation a wannan karo na uku da ƙasar Iran ta ƙara kai mata hare-hare. Hallau dai wannan shi ne a taƙaice iya abubuwan da na tattara. Idan akwai wasu sababbin abubuwa insha Allah a bidiyo da zai zo muku da rana insha Allah zan zo na haska muku. Jama'a anan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.